Yau da gobe lamarin Allahu sarki wani na rabba, me shi ka gan shi bayi da shi ko na sarki rabba, mara shi ka gan shi ya zam da shi ko na sarki rabba. Idaniyata na ta yin zuba da na tuna kan mu a yanzu, yara matasa 'yan mata halin da suke ciki a yanzu, sun ɗauki girman kai ga ƙarya a harkar su duka a yanzu. Ba gaskiya sai yaudara da cin amana kawai fa suke yi. Rayuwa dai juyin lamari komai za ka yo fa ka lura, ka yo amfani da lokaci kafin kura ta yi kura. Duk abin da ka samu ka adana ka tattara kai yo gyara. Muna a cikin wani yanayi ya kamata mu sawo lura. Ilahu sarki na ya Allah Ubangiji jalla tabara, ka ba mu ɗauki rayuwar zafi ga rana inuwa kuna. Mun shiga wani yanayi, mun shiga wani zamani, rayuwa ta yi zafi, rayuwa ta yi zafi, yara da manya ma rayuwa ta yi zafi, tsofaffi da matasa rayuwa ta yi zafi, 'yan mata da iyaye rayuwa ta yi zafi, rayuwa ta yi zafi, rayuwa ta yi zafi. Muna neman ɗauki, rayuwa ta yi zafi, dunka sarki Allah, rayuwa ta yi zafi, kai kake mana Allah, rayuwa ta yi zafi, dukanmu mun yi roƙo, rayuwa ta yi zafi, gare ka ya sarki na, rayuwa ta yi zafi, rayuwa ta yi zafi, rayuwa ta yi zafi. Muna neman ɗauki badan mu ba ya Allah, muna neman ɗauki badan mu ba ya Allah. Hatta abincin ma da za mu ci ya riga ya tsada, masara ta tashi, gero ya tashi, maiwa ta tashi, wake ya tashi, komai ya tashi, kayan miya sun tashi, komai da komai. Allah ka kawo mana ɗauki. Rayuwa, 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 rayuwa komai yin tsada, talakawai yaushe zai warke, ba shi da aiki sai yin koke. Najeriya wayo Allah, duniya ina za ki kai mu ne, ga talaka a cikin wani yanayi. Kidnapping yayi yawa, sace-sace yayi yawa, kashe-kashe yayi yawa a cikin ƙasa ta Najeriya. Najeriya muna neman agaji, Najeriya muna neman tallafi, Najeriya ƙasa ta, Najeriya mahaifata. Najeriya muna neman agaji, Najeriya muna neman tallafi. Wai duniya ina za ki kai mu ne, wai duniya ina za ki kai mu ne, wai duniya ina za ki kai mu ne. Najeriya, Najeriya, Najeriya.